babu wani malamin addini wanda yake goyo bayan jam'iyyar APC sai mai ra'ayi guda biyu ko uku, ko maƙaryaci ko muci amana ko wanda yake amfani da sunan addini yake azurta kansa da iyalinsa. Yanzu misali, bari in ɗaukan ma Kabiru Gombe. Inna Allah ya taimake mu bai sa sunan sa malami bane shi sai ya ce Kabiru Gombe. Yanzu ka fito ka ɗauki Kabiru Gombe a matsayin malami. Amfani ike yi da sunan ƙungiyar Izala suke azurta kansu. Misali, ya zo ya yi bayani akan Ahmed Bola Tinubu. Yana cewa Ahmed Bola Tinubu sun kai masa ziyara, yana gaya musu babarsa ta mutu, amma yana gaya musu cewar duk watan umara, duk watan azumi idan ya zo ana iban mutum 300 ya kai su aikin haji. Wai Tinubu ne yake wannan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, to billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, Kabiru Gombe ƙarya iki, maƙaryacin yaro ne. Billahi allazi, na rantse ma da Allah wanda ya bani aran rayuwa nake wannan maganar, Kabiru Gombe ƙarya ike yi, maƙaryaci ne, maƙaryacin yaro ne, yaro ne maƙaryaci, yaro ne wanda Allah ijarrabu kansa da san duniya. Ƙarya ike yi. To amma kuma ya ce shi duniya bata dame sa ba tun bayan rasuwar mahaifiyarsa. Kaga ƙarya ike. Duk abin da ka sani an yi wa 'yan siyasa, na ba da kuɗi, na ba da kwangila, na ba da filaye, duka wa'annan malaman babu wanda ba a ba ba. Kuma da za ka fito ka ce wai lokacin mu za ka yi wa dabara, yaro ne fa kai ƙarami, Kabiru Gombe. Mu za ka zo ka ce za ka yi wa dabarar zance. Wai ka ce wai kafin Buhari i zama shugaban ƙasa wai bai taɓa ba ku ko naira ɗaya ba. To ko mu da muke 'yan siyasa Buhari ya taɓa ba mu naira ɗaya? Kafin i zama shugaban ƙasa duk Najeriya wa Buhari iba naira ɗaya, shi aka ba mu aka dinga kankara kati ana sayar. Tuhumar ku ake yanzu kun karɓi kuɗi a gwamnatin tarayya, an ba ku filaye, an ba ku kuɗaɗe, gwamnoni sun babba ku kwangiloli, gwamnonin APC. In magana sa kake cewa kuna gaya Buhari gaskiya, duk kashe mutanen nan da ake a arewacin Najeriya kun taɓa fitowa kun faɗa. Duk musifar da talaka yake ciki yau, talaka yana iya fitar da naira 3,000 2,000 sai kwanan shinkafar da zai ci shi da 'ya'yansa, kun taɓa fitowa kuna faɗa. Ba wani malami wanda yake goyon bayan wannan tsarin in ba maƙaryaci ba ko makwaɗaici ko wanda yake amfani da sunan addini yake azurta kansa. Duk abin da ya faɗa akan Ahmed Bola Tinubu, billahi lazi ƙarya iki. Ai kaga da yake mai dabara ne, ya iya dabara, bai san ya kasa gane mutane sun gane maƙaryaci bane. Sai yi minti 3 yana yaban Alhaji Atiku Abubakar, sai minti 20 yana yaban Ahmed Bola Tinubu. Anya mai girma SSA. Kaga da Kabiru Gombe da mai wasa da maciji a kasuwa duk tafiyarsu ɗaya. Duk tafiyarsu ɗaya. To kamar ya. To ni a gabana shi fa wa'azi yake yi, su kuma waɗancan suna wasa da maciji suna sai da magani. Kaga da wanda ike yi kuwa ike cewa ku zo ku karɓi maganin basir ko ɗan Kano ma ko shawara, da wa'azin da Kabiru Gombe ike yi duk tafiyarsu ɗaya. To ai bai taɓa ajiye littafi sukutun da guda ya tun daga farko ya fassara shi ba, wata da watanni yana yin karatu. Aya ike fara janyowa ta minti 1 sai wani mutum ya ƙara samun na gabansa, wa'azin turmi ike yi. Ƙarya ike, ba malami bane, dan neman abinci ne kawai. Magana muke ta makoma al'umma. To ai kuma mun jiyo shi yana faɗin cewa ƙungiyar Izala bata ce a zaɓi wani ba, amma dai za su fito nan gaba bayan sun gama tantancewa su ce ga wanda. A to me za su tantance? Me za ka tantance? An gama tantancewa ai. Mutum 1000 suna rayuwa a Lagos a inna Ahmed Bola Tinubu ya fito. Mutum 1000 inda suke rayuwa. Ina so in gaya wa 'yan arewacin Najeriya mutum 900 da wani abu duka suna rayuwa mai kyau. A Gombe garinsa a Gombe inda ya fito, mutum 1000 da suke rayuwa ba sa iya cin abinci mai kyau. Mutum 900 ba sa iya cin abinci mai kyau. Haka aka fitar da alƙalima kaf arewacin Najeriya. Kamar yaya za su fitar za su fitar da wanda zai yi ga wanda Alhaji Atiku Abubakar ne. Duk duniya ba wasu mutane waɗanda ga fawa a hannunsu. Abu ɗaya ne fa yanzu ya rage mana, yawa da wannan mulkin da yake hannun ɗan uwan Buhari.
shi kuma ya zo ba abin da ya tsinana mana. Kuma ka ce kana da sana'a, me kake sayarwa? Me sana'arka? Wacce sana'a kake da ita? Ka ce kana da mutane, kana biyan mutane sama da 300 albashi a Gombe, ya sunan kamfaninka? Karɓa trading company? Karɓa ka karɓa a can ka karɓa a nan? Shine harkinka? Menene sana'arka? Me aikinka? Da haka ina so in gaya ma, kai Kabiru Gombe yaro ne kai ƙarami. In za ka yi harkar tunumbunka ka je ka yi harkar tunumbunka. In izalan ma, malaman izalan ma na gaskiya, ga malamai nan na ahlus sunna wa'inda Allah da manzon Allah suke koyarwa da tarbiyyar musulunci, ba sa tare da ku, sun muku tawaye. Haka ɗaliban ilimi irinmu ba ma tare da ku, mun muku tawaye. Kuma babu wani wanda ya isa, kowaye shi babu wani wanda ya isa ya zo i kalli al'umma arewacin Najeriya a yanzu ice zai kawo mana tallan Ahmad Bola Tinubu. Ba za mu yi ba. Alhaji Atiku Abubakar muke yi, shi za mu ci gaba da yi. Muna kuma kyautata masa zaton in Allah ya mai da shi wannan shugaban ƙasa, bi iznillahi zai zo da al'umman Najeriya sauƙi, zai zo da mutanen arewacin Najeriya da sauƙi. A ƙarshe ba zan rufe ba sai na daɗa gaya wa al'umma illar jam'iyyar APC a ƙarƙashin me? A ƙarƙashin jam'iyyar mu ta APC, irin illar da aka yi wa mutanen arewa. Yau da suka Kabiru Gombe suke so kuma su je su kawo mana Ahmed Bola Tinubu. Yau gashi dan uwanmu yana mulki, amma ga irin illar da aka yi mana. Kowa dan ya gani, mata ne na musulmai, gashi abinci ne bai nuna ba suke ɗiba suke ci. Gashi akwai musifar da tafi wannan? Gashi Kabiru Gombe wannan abun fa suka Kabiru Gombe suke cewa a ci gaba. Gashi to wai fa dan uwanmu yana mulki, shugaba Muhammadu Buhari, wanda yake da suna shugaba Muhammadu Buhari. Kalli yadda al'umma mu suke, matan aure na gida. Wai fa wannan tsarin suka Kabiru Gombe suke cewa kuma wai mu ɗauki wannan damar wai kuma mu je mu kai ta kudancin Najeriya.